Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Saihan Adamu Katanga. Yau na so zan yi jawabi ko koyar da ku yadda ake aiki da Microsoft Word Office Word matakin farko, abubuwan kananu daga ciki a sannu har mu je ga manya. Wannan shine jawabi ko na farko da za mu fara yi. Kafin nan ya kamata mutum an tambaye shi me Microsoft Word Office Word a ce ya sani, sannan mu ga yadda ake bude ta da kuma yan kananan abubuwa game da ita kafin mu je lecture mu ta gaba. Microsoft Office Word tana ɗaya daga cikin jadawali na Microsoft Office kamar yadda Excel take, Access da sauransu, to ita ma Word tana ɗaya daga cikin wannan dangin. Ya ake budewa Microsoft Word? Yadda ake bude Microsoft wannan shi ake kira da Windows 10. kowane window akwai ta yadda ake budewa, amma zan yi aiki da Windows 10 ne. Na farko idan kana so zaka bude Microsoft Word a Windows 10, zaka yi clicking na start menu. Idan ka samu start menu ɗinka zaka je ka all apps, ga all apps. Idan ka bude all apps zaka samu Microsoft Word. Idan ka bude, in ka yi clicking za ta bude maka as a new user, ma'ana farkon budewa. In ka bude Microsoft Word akwai blank document, welcome to Word, single speed da dai sauransu. To abin da za mu yi aiki da shi anan, za mu yi aiki da blank document, saboda anan ne zan nuna muku dan kananan abubuwan da ya kamata ku fara sani kafin mu je ga abubuwa masu girma. Abin da na farko da ya kamata ku fara sani anan shine wannan ita ce file menu. Shi file menu shine wurin da kike da dama da zaka bude sabon file, ka bude sabon page rubutu kenan, kake da damar budewa abin da ka ijiye a cikin kwamfutar ka, kake da damar ganin bayanan file din da ka ajiye, kake da damar saving din aikin da ka yi, ajiye aikin da ka yi, sannan kake da damar ƙara ajiyewa ga irin canza sunan da kake so, ko kuma idan akwai printer kake da damar yin printing ko kai share, ma'ana ka tura shi zuwa ga wani, ko kai exporting ka fitar da shi daga yanayin format din da kake so, daga Word file ko kuma PDF da dai sauransu. Wannan shine file menu. Daga gaba akwai kuma insert. Shi kuma insert button, a nan ne mutum in ya ga dama zai sako hoto daga ciki, ko kuma in ya ga dama ya sako table. A ina ga kusan table yadda ake saka table, da shi ake sa table, ko shape yadda ake sa triangle da dai sauransu, ko chart, smart chart ko kuma pie chart ko bar chart da sauransu, ko kuma ka yi screenshot. Ga su nan, waɗannan su ne basic abubuwan da ke ganin zan yi muku. Sai layout. Shi kuma layout mun tsallake design saboda abu ne mai dan kamar advance ne, sai a tutorial na gaba. Shi kuma layout a nan ne kake ware margin. In an ce margin, ma'ana margin line na jikin paper ka, yadda side by side yadda zaka saita rubutunka. Sai kuma orientation. Shi kuma orientation yana magana akan da yaya zaka yi aiki da takardarka, a kwance ko kuma a tsaye. Shi da landscape ko kuma portrait shine yadda take haka a tsaye. Landscape gashi nan mun kwantar da ita ta bude. To sai kuma size. Idan an ce size kuma yanayin girman takardar da zaka dauka. Akwai letter, akwai legal, akwai executive, akwai A6, akwai A5, akwai A4, B5, amma dai an fi aiki da me kowa ya san ana cewa A4, to ita ce wacce aka fi aiki da ita. Bayan da wannan kuma sai mu je review. Idan an ce review, nan ma zan muku jabi kaɗan daga cikin abubuwan da yake magana akai. Shi review yana magana akan in ka gama rubutu a turance ka yi shi, ka duba shin kana da kurakuran grammar, akwai kalmomin da ka rubuta su ba a daidai ba, shine za ka yi clicking ka ce check grammar, ka duba ko word count, wadai nawa kalmomi nawa ka rubuta da makamantan waɗannan. Sai kuma view. Idan an ce view za ka ce print view a nan, ko kuma yanayin ruler. Idan an ce ruler, ita ana saita rubutu ne da ita iya yadda kake sansa. Wannan ma in mun zo na gaba za ku ga yadda ake yin sa. Ko kuma zooming. Idan an ce zooming shine ka jawo girman rubutun iya yadda idan ka zai gani, saboda wasu suna da matsalar ido ko makamancin waɗannan. Shine amfanin zooming. Ga yana 200%, 175%. In kuma duk bai ma ba, sai ka zo sai ka zabi iya yadda kake so, up to 1000.
za ka zaɓi iya size ɗin da kake so. Ok, sai nan kuma shi ake kira wannan plain paper shine wannan work area a nan duk wani rubutu zai kasance. Kafin mu rufe wannan tutorial na farko, wannan yi ne tutorial dai na farko, kuma ina ganin sai a tutorial na gaba za mu fara aiki. Abinda zan fara na gaba shine yadda ake rubutu da kuma yadda za a dan gyaggyara rubutun da a matakin farko. Na gode sosai, sunana sai hana da mukatanga. Idan mutum yana da tambaya kuma sai yi comment a cikin comment section dinmu, ko kuma idan yana da bukatar da abin da yake akwai ne, ga akwai WhatsApp number da za mu saka, amma iya WhatsApp. Mun gode.